Sakayu ya ce mu dan faɗi, ya ce mu yi batun mu ma daɗa. Inu Sakayu uba ya san raɗa, ɗan majalisar gwarzashen faɗa. Na kwamanda ne babu gargada, na gwamna Ganduje kwaɗan daɗa, na gwagwa Ganduje uwa daɗa. Waka ce da ita kwamanda, tsallaka rami sai akwai gada, alamar dama na sai ku ce da. Yayi jiya kuma gashi zai daɗa, bako za ya fi kyau da shan faɗa. Hanya ba daɗi da gargada, idan na ci mai daɗi na ɗan daɗa. Bari da baki ya zanyi in haɗa, da bambanci toki da man gyaɗa. Murtala halin kirki ya haɗa, mu ɗan tona koko mu ban kaɗa. Da soyayya kun san uwa daɗa, Sabiu Gwarzo ke ta baituka. Magajin gwamna aka yi mun gani, fatan alkhairi kwamanda. Magajin gwamna aka yi mun gani, 2023 ta Allah cikar da ka damu Murtala Sile. Kullum na fara a farko sai na sa sunan Ubangiji, mai sauyin lamura a kullum, mai tsaro ko mai aje-aje. Shi ne in ya manta za ka yi baya gazawa ko ya magwaje. Shi ya bambaiwa ta baituka in na rera ko ina aje. Allah sarki godiya muke kan ni'imomin nan da kai mana. Magajin gwamna aka yi mun gani, Sabiu Gwarzo albishir nake gunku kana uku buɗe kunnuwa. Alkhairin da muke ta roƙo shine ya taho gashi nan zuwa. Gatan ilimi Murtala Sile zai yi mana ƙarin ajojuwa. Ganye gadon taimako ku ce babban riga ta mutunta zannuwa. Fatan alkhairi kwamanda, kullum girma ya yi ta hauhawa. Magajin gwamna aka yi mun gani, karyar jaki in ya ga zaki duk ƙarfi na sato tsama yake. Jirgin ruwa ko babu mai ciki sha Allah zai kai matsallake. Sha kundin mai kawar da ita ta'adda sanga kwamanda ajin ka san fake. Shi ɗaya gayya sarkin yaƙi sun fi dubu a gabansa ya dake. Yayi abin kirki kwamanda, al'umma sai godiya muke. Magajin gwamna aka yi mun gani, gwamnan Kano uban talakawa baban Dakta Amina Duniya. Dakta Umar Abdullahi Ganduje ruwan sama ka zarce maliya. Kadimul Islam angon gwaggo gwamnan gwamnonin Najeriya. A Kano kai ne gatan kowa, mu duka algaita da jiniya. Baban abba magai da kai gini, majinginar bayi ga al'umma. Magajin gwamna aka yi mun gani, fatan alkhairi kwamanda sarki
taimaka maka. Fatan alkhairi kwamanda. Na ji mutane dai suna faɗin Allah Rabbu ya ƙara ɗaukaka. Kar da ka damu Murtala Sule. Taswira ta nuna gata nan tilas kowa ma ya bar maka. Allah ne zai taimaka maka. Ka rike birni ka rike ƙauye Murtala duka fi su ɗaukaka. Magajin gwamna kayi mun gani. Well done honorable commissioner, gwamna ma ya jinjina maka. Fatan alkhairi kwamanda. Magajin gwamna aka yi mun gani. Du'atan ta ciki ta Allah cikar da ka damu Murtala Sule. Dan karamin su kuma babban su kowa ya ganka zama yake. Fatan alkhairi kwamanda. Kai ɗaya ne ba wani kamar ka in kuma da akwai shi ina yake. Kar da ka damu Murtala Sule. Ga fili nan ga mai doki wanda ya kawo ɗan kwale uba yake. Allah ne zai taimaka maka. Kai kai ya kuma kai za ka yi ba a tashi sai da fuffuke. Magajin gwamna kayi mun gani. Addu'ar ci gaba mu muke maka domin mai kyawun hali kake. Fatan alkhairi kwamanda. Magajin gwamna aka yi mun gani. Du'atan ta ciki ta Allah cikar da ka damu Murtala Sule. Inusa kai idan muka yi waya kullum sai ya ce na ɗan faɗi. Fatan alkhairi kwamanda. Ya ce mun magana ta shawara gara na ɗauki zuma na bar maɗi. Kar da ka damu Murtala Sule. Ya ce ƙoƙo da ƙoƙo in haɗa lallai zan gane ko ba haɗi. Allah ne zai taimaka maka. Kuma ya ce waka ta Murtala kullum in yota gaba gaɗi. Magajin gwamna kayi mun gani. Inusa kai ɗan majalisa na kwamanda mai tallafa mana. Fatan alkhairi kwamanda. Magajin gwamna aka yi mun gani. Du'atan ta ciki ta Allah cikar da ka damu Murtala Sule. Na je gunsu na ba su shawara suka ki saurara ta tunjira. Fatan alkhairi kwamanda. Na ce musu magana ta sulhu ai ya face neman husoya. Kar da ka damu Murtala Sule. Sai ka ki sauraro na suka ce wai na zo neman kashin waya. Allah ne zai taimaka maka. Ni kwa na dawo gun kwamanda ya bani guri na huce gajiya. Magajin gwamna kayi mun gani. Ya san mutunci na al'umma fatan kairi sai miyo masa. Fatan alkhairi kwamanda. Magajin gwamna aka yi mun gani. Du'atan ta ciki ta Allah cikar da ka damu Murtala Sule. An shiga an fita an kai goro an kai mari sunan ka ne sama. Fatan alkhairi kwamanda. Ko me gwamne ce a yi in dai ka ja kanto an yi an gama. Kar da ka damu Murtala Sule. Ba ka cewa me yasa a yi ba ka bari kuma sai da an jawa. Allah ne zai taimaka maka. Hakan ta sa ka zama kwamanda kai ne dodon masu haɗama. Magajin gwamna kayi mun gani. Murtala zaki ba a fara maka salin alin ai da lalama. Fatan alkhairi kwamanda. Magajin gwamna aka yi mun gani. Du'atan ta ciki ta Allah cikar da ka damu Murtala Sule. Murtala silan gara mai yin abin da ba masu yin kamar haka. Fatan alkhairi kwamanda. Shi yasa komai ya je ya zo in na jara mutane a bar maka. Kar da ka damu Murtala Sule. Fatan al'ummar jihar Kano Murtala dan sila ne kaɗai haka. Allah ne zai taimaka maka. Kai ne jagora abin riko al'umma sun sallama maka. Magajin gwamna kayi mun gani. Zauna daidai Murtala sile Allah ne zai taimaka maka. Fatan alkhairi kwamanda. Magajin gwamna aka yi mun gani. Du'atan ta ciki ta Allah cikar da ka damu Murtala Sule. Murtala rumfa Murtala tsani talakawa mun bi kamo duka. Fatan alkhairi kwamanda. Lissafi mai sanya tunani ganewa sai masu hazzaka. Kar da ka damu Murtala Sule. Hannun dama gwanin alkhairi ka iya kyauta ka yi sadaka. Allah ne zai taimaka maka. Murtala kai nisa ga magauta dan Allah shi ke tsaya maka. Magajin gwamna kayi mun gani. Abin da ka yi mana godiya muke sai fatan kairi muke maka. Fatan alkhairi kwamanda. Magajin gwamna aka yi mun gani.